ba zan rabo da ke ba Fatima, domin da ke na saba. Ba zan rabo da ke ba Fatima, domin da ke na saba. Ke ce a dangane na fitila ta madubi na duba. Ke ce nake gani na ji daɗi, zance na ki duba. So ki kama hannu na ki rike, karki sani rana Fatima. Kauna tana da daɗi ta same ni bai yi zato ba. Ta shaida so ruwa na zuma ne kuwa daren uku ba. Akan san ki fati zana mace ki taho ki duba. A ga za ki bani ruwan sanyi kar na mace mana Fatima. Ai san maso wani wahala ne, shuka sai da taki. Ganin ki ne ya zama abinci na a dandali da ɗaki. Hoton ki bani fati na adana a cikin alkuki. Zai zame mini kwarin gwiwa ko baki huna Fatima. Waka sai da dango, idan na ganki zuciya na motsi tamkar agogo. Tausaya mini a gaza mini na fite a shago. Juyo ki ganni kalli idanuna za ki gane komai Fatima. Yaya za na yi fati na faɗa miki gaskiya ta, a kan ki ne nake duka da ite wata ran da kota. Na zub da maza babu adadi a kan ki na kazanta. Aiki na muni na yo duk danke amma baki sani ba Fatima. Duk wanda ya sake ya kalle ki sai in bangare ba. Saka dare nake bar masa daki ko ya rufe da kuba. Ban yarda wani dai yayi tarayya da ke babban gani ba. Ki yarda zaki aure ni kawai idan mu sami 'ya'ya Fatima. Kyawun halin ki har tarbiyyar ki na sani zumuni. Tsafta gare ki tamkar baturiya ko koyar maraɗi. Na shaida Fatima na kaunata duk daban da kuɗi. Hakan bai saka mata ranta ta ji ta yi rabo da ni ba Fatima. Baskare nake shi ne sana'a ta dare da rana. Na je gurin mata da yawa sun yi tsanana. Fati ce ta yarda da ni raina ya daina kuna. Don haka na ce wallahi ni ba zan rabo da ke ba Fatima.
Fatina na yi godiya da abin da kike mini Fatina na yi godiya da abin da kike